Yon Kajiya Comedians wato YKC. Domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu za ku iya shiga sashenmu na YouTube sannan ku danna mana subscribe. Dole ni ma an sa nawa. Lasta din kenan amma zan yi kurin sa ba yadda na iya. Allah ya biya ka. Give me five. Anan ne za mu sallale ka King of the Love ne. Shake ba. King of the Love. Yan mata ji mana. Ko dai suna na Abdurrahman amma yan gayuna suna kirana da yaron baba saboda na iya soyayya kin gane ai. No, Hausa. Baby English din ai. English sanki. Wace gani san kowa kin wanda ya rasa ba? Da kin ce me? Kin amince ba? Amma ai ni ƙarya ne je gurin mace ai ta ki amincewa da ni ai.